Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji an ga fitaccen mawaki Umar M Sharif a kasar India. Fitaccen mawakin Kannywood kuma jarumi a masana'antar Umar M Sharif a kasar India, wanda ya ja hankalin mutane da dama a shafukan sada zumunta musamman abokan sana'arsa, kamar yadda rahoto ya nuna. Ali Nuhu, Rahama Sadau da shi kanshi Umar M Sharif sun je India ne domin halartar taron harkan fina-finai, kamar yadda Ali Nuhu ya bayyana wa Hikima Radio. Najeriya za ta haɗa gwiwa da India domin bawa kowa dama ya dinga zuwa kasar dan uwansa ya yi fim. A wannan bidiyo da Umar M Sharif ya saka a shafinsa na sada zumunta, wanda ya ja hankalin abokan sana'arsa. A cikin bidiyon an ga mawakin ne kyawawan matan India suna masa maraba tare da ya masa ado irin ta al'adar India. Namaste India, haka Umar M Sharif ya saka yayin da yake wallafa bidiyon a shafinsa na sada zumunta. Namaste ma'ana gaisuwa ne a kasar India. Ya zuwa lokacin hada wannan rahoto, mutane sama da 18,000 suka kalli bidiyon, yayin da sama da mutane 525 suka yi sokaci a sashin sharhi. Haka zalika sama da mutane 674 suka tura bidiyon zuwa abokansu saboda su ma su gan Umar M Sharif a kasar India. Daga cikin waɗanda suka yi sokaci a sashin sharhi daga cikin abokan sana'ar Umar M Sharif sun hada da Darekta Alfazazi, Maryam Yahaya, Aisha Najamu, Sultan Abdulrazak Dorayi. Alfazazi cewa yayi a gaishe min da Amir Khan. Maryam Yahaya alamar dariya ta nuna, yayin da Aisha Izzat so cewa ta yi haka aka iyaya. Sultan Abdulrazak Dorayi cewa yi namaste bye da dai sauransu. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.